تعازينا الحارة يا جهاد. Jihad, muna yi maka ta'aziyya. Yaya lamarin ya faru? Makamin artillery ne ya faɗo a gidanmu, ya kashe sirikata tare da ɗana, ya kuma raunata ɗan uwana da wani kuma ɗan nawa. هذا الوضع هنا. هذا هو الزميل جهاد. تعازينا الحارة للزميل جهاد المشهراوي الآن يعلن عن. Wannan shine halin da ake ciki a Gaza da kuma asibitin Al-Shifa. Muna mika ta'aziyyar dukkan ma'aikatan BBC ga abokin aikinmu Jihad Al-Masharawi, wanda ya rasa ɗansa da kuma sirkarsa. غزة وفي قلب مشفى دار الشفاء. جهاد شو بتقول الآن؟ To Jihad, wani hali kake ciki yanzu? Me wannan yaron ya yi da za a kashe shi? Menene laifinsa? Mutansa 10 fa ko 11 da haihuwa.